Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda kuke gani a wannan rana, uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano tare da dukkan masu ruwa da tsaki na jam'iyya a jihar Kano sun fito domin gabatar da tattaki na zaman lafiya kuma da kai kokensu zuwa ga hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC reshen jihar Kano. Kamar yadda kuke gani ga shugaban jam'iyyar jihar Kano can Abdullahi Abbas tare da dukkan masu ruwa da tsaki da suke bayansa suka tako masa baya, wanda za a je wannan hukuma ta INEC domin shaida mata wannan kurakurai da yake na sanar da zaɓe da aka yi na gwamna da aka yi ranar Asabar, wanda kamar yadda kuka gani mutane ne ga sunan mutane ne iya ganinka suka fito domin zuwa hukumar INEC ba tare da zagin kowa ba, ba tare da cin mutuncin kowa ba, domin shaida mata, domin yi mata koke akan yanayin da zaben nan yake a ciki bisa samun kurakurai da aka yi wanda bai dace ma a ce an sanar da wanda ya ci zabe ba har sai an kammala zabe a wasu gurare waɗanda aka samu matsaloli na zaben wanda ƙuri'a ta kai kimanin ƙuri'a 100,000 kusan akwati 564. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yan jam'iyyar APC masu rajin zaman lafiya, masu neman zaman lafiya sun fito ne domin yin wannan tattaki domin a je a shaida wa hukumar INEC domin ta ɗauki mataki. Kamar yadda kuka sani, ita hukumar INEC ta ba da dama cewa bayan ta sanar da zaɓe ta ba da sati ɗaya domin mutum ya je ya shigar mata da koke na wani abu da ya faru a wannan zaɓe, kuma idan a cikin sati ɗayan nan ta duba ta ga abin nan yayi, to wannan hukunci da ta yi takan iya juya shi, takan iya canja shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani nan tawaga ce ta shugaban karamar hukumar Gwale Honorable Khalid Ishaq. Ga sunan kowa dai tawaga ta yi yawa, ba sai na karanto sunaye ba. Wannan shine kamar yadda kuke gani, an fito babu sanda, babu gariyo, babu wani makami, kawai rubutu ne aka yi. To alhamdulillah, gashi nan ana kiran sai an canja. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani tawaga ce ta mutane da ko ina sun fito domin nuna Allah wadai da wannan abu da shi wannan rate yayi, ya sanar da zabe bisa ba kammala shi ba. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi nan ana ta fitowa. Tawaga ce dai ga ta nan da yawa, tawaga ce ga ta nan da yawa, an fito iya ganin ku, wannan jama'a sun fito domin nuna Allah wadai. Bari ga sunan tawaga ce dai kuke ta gani
jama'a ne suke towa, kowa akwai kalaman da yake fitowa daga bakinsa. Wasu suna sai an canja, wasu suna sai an duba sakamakon nan. To muna fata ita wannan hukuma ta zaɓe ƙarƙashin jagorancin shugabanta Profesa Mahmud Yakub za ta yi adalci a game da wannan sakamako da ta faɗa, domin ta je ta duba shi kuma ta yi abin da ya dace a wannan zaɓe. To kamar yadda kuke gani, zan katse wannan nima domin in shiga a ci gaba da yin tattaki da ni.